Malam Salim Golobo, gashi ka ce duka yanzu al'amuran ka dawo nan jihar Kebbi da zama. Allah sai sosai ku. To a nan jihar Kebbi wane ne mai gidanka wanda ya zama kamar madogara kuma mu ce jigo a gare ka a nan jihar Kebbi wanda ya zama uban gidanka? To mai gidana a jihar Kebbi shine Honorable Mai Gari Abdullahi Ɗakin Gari. Mai Gari Abdullahi Ɗakin Gari, wane ne wannan Mai Gari Abdullahi Ɗakin Gari da ya samu matsayi ga Salim haka? To shi ɗin wani jajirtaccen mutum ne kuma haziki ne, wato kwamishina na Ministry of Agric, wanda ke san jihar Kebbi kusan in ce duk abin da suke tunƙaho da shi bayan noma ne. Ashe ko da jin an kai mutum ma'aikatan noma ba ƙaramin jajirtacce ba ne. Anya Malam Salim ba kana koda mai gidan naka ba ne? A'a ba haka ba ne, ita ai gaskiya guda ce. Mai gidana jajirtacce ne kuma namiji ne. Hasali manoman Kebbi sun san da sadda ya zama kwamishina zuwa yanzu akwai sauyi daga tallafi da aka basu na taki da magani da sauransu. Shi ya sama ni da zan zamo wani abu mai haɗi a jiya a jihar Kebbi, to zan haɗi cewa mai girma gwamna shi ƙara zakalo irin su Mai Gari Abdullahi Ɗakin Gari don taimako ne ga al'umma. Abunsu ma suna basuwa balle 'yan an basu su basuwa. Gaskiya wannan shi ne dama. Masha Allah. To wani irin fata Malam Salim yake yi ma wannan mai gida na shi? To fata na shi ne ya zama ɗan majalisar tarayya na Suru da Bagudu. Na'am, wato ya tashi daga cikin garin birnin Kebbi wato ya kai babban birnin tarayya kenan. Allah sai wallahi ai shi ya sama ni rera mai wata waka mai suna Kihi Musulmin Nama. To ko za a dan gaya min dan karin baitin daga ciki wannan Kifi Musulmin Nama? To amshe waƙar dai shi a mu je kihi musulmin nama, mai gari lokaci ya kama, mu jama'a ta Suru da Bagudu ba baka ja mu tai tarayya. Mai gari Abdu Ɗakin Gari jirgi na hiton musulmin Allah. To lalle ku wannan waka sannan akwai baitin da ni mai gari to da ka zama jirgi Salimu zani zan fasinja, in dai kanka ne babana bani gudun in maro soja, in kai ya taɓa zan marai wallai ko da bani da hujja, na san in kana a tsaye to ba za ka bari a yi min komi ba. To Salim lalle waka ta ban kayo bara ba za ka bari soja wuta soja kuka ji an ce. To mai gida na shi ma wutan ne. Wato kauna ce ta sa har kana iya mari soja akan lalle wanda mai gidan ya yi tasiri. To Allah ya tabbatar da alkhairi Malam Salim. Amin.